Matan sirri tashar taku ce. Za mu sha jini, ki kwantar da hankali. Ina buƙatar ganin ki yanzu. Kai boss. Kai boss. Action. Bil'adama ya shiga cikin wannan daji. Za ki sha jini ki kwantar da hankali. Za mu sha jini. Abincinmu ne. Duk wanda ya shigo dajin nan ba zai fita ba. Ina so ki je ki same su. Ki riga su zuwa kafin ku zo. Bil'adama sun shigo cikin dajin nan. Za ki sha jini ki ƙoshi 'yata. Kada ki damu. Su ɗin abincinmu ne. Ina so zan tura ki je ki same su. Cut. Za mu yi ƙiba domin za mu sha jini. Ki je ki gaba kafin ni na ƙaraso. Je ki ba za su kuɓuta ba. Ki kwantar da hankalinki. Da Allah ku yi shiru. Action! Tabbas akwai bil'adama a cikin wannan dajin. Kuma tabbas ba za ku fita da rayukanku ba. Lokacin shan jini na yayi. Lokacin shan jini na yayi. Ba a fitowa daga cikin wannan dajin a fita daga rai. Ba a shiga cikin wannan dajin a fita da rai. Wannan dajin nawa ne, mallaki na ne. Abinci na ne ku. Kina ina? Ina buƙatar ganin ki yanzu. Cut. Yawa. Kuma duka this idiot ba. Shan. Babu wanda zai taimakawa tsoho ko tsohuwa a cikin jeji nan. Mutukar idan ina tare da ku. Wai ba kwa jin kukan yarinya a cikin dajin nan? Abokai, ku tashi mu je mu yi taimako mana. Tabbas kuka nake ji, ya kamata in je in taimaka miki. Kai! Zauna! Ka fi so ka halaka mu ne? To baka isa ba. Kai tashi, ni ke ka wuce. Wuce yawa, ya yi kwazon gurgurgu ɗin da ka faɗi. Wanda suka yi nan su yi nan, wanda suka yi can su yi can. Ƙarya ne! Okay, roll. Haka kike ba. Haka kike ba. Okay, it was good. Okay. Okay, pick up action. Action, pick up. Ai ban ce ka fita ba. Hausa, ya fita. Baka san
ina zuwa Wallahi.